sunanka? Sunana Musa Sani Isma'il. Menene sana'arka? Sana'ata shi ne ɗinkin hannu, wanda muke kira da Asake. Asake. Na'am. Ka ɗauki kamar tsawon shekara nawa a cikin wannan sana'ar? Akalla na ɗauki irin shekara 10 ina wannan sana'a. To shin ga dai wannan sana'a kai ko kwata ka haye kai? Gaskiya ga ta ne saboda gabaki ɗaya garin namu kusan ita ce sana'ar tamu, musamman cikin gari. Tunda ni ɗan Wudil ne, musamman cikin garin Wudil, kusan ita ce sana'ar mu. Tasowa na nema na ga iyayena yayyuna suna yi. To a cikin wannan sana'ar kamar mutum nawa, kasancewar ka ɗau shekaru masu tsayi kana wannan sana'ar, kai kamar mutum nawa ka koya wannan sana'ar? Akalla na koya mutane da dama saboda gun da muke sana'ar muna da yawa. Kan mutum bai gane abubuwan ka zai zo ya ce ka koya mar komai abu kala. Amma ainihin yara wanda na koya akalla ba za su fi 5 ba. Iya wanda zan yi kirji in ce wanda ni na koya musu, ko da yaushe suna tare da ni na koya musu. To sana'ar hannu dai mun sani sana'a ce wadda take da matukar muhimmanci. Wani irin nasarori ka samu a cikin wannan sana'ar? Alhamdulillah na samu nasarori da dama, musamman ta bani gudunmawa gurin yin karatu na. Dan da wannan sana'ar cikin ikon Allah na gama NCE na NCE tare da wannan sana'ar, kuma ta da ina bodin ita ma ta taimake ni, saboda in na dawo gida da shi ɗinkin nan nake tara kuɗin da zan sai kayan provision da kuɗin makaranta na koma abubuwan da zan kashe da wannan sana'ar. To wani irin kalubale ka fuskanta a cikin da in an samu nasara ba a rasa kalubale? Tabbas akwai kalubale, wanda kowace sana'a ba a rasa ta da kalubale, kuma duk abin da mutum zai dole sai ya fuskanci matsala a ciki. Kalubalen da muke samu game da wannan sana'ar shine idan ya zamana a ce kana da ubangida, kuma ubangidan naka aka ce yana da son kuɗi, ko kuma sai ka mai sana'a ka zo ka gama aiki abu ne na sukar hannu, za ka sassoke hannu nan da hannu na gashi za ka soke, za ka gama mutum, amma me ya sai zama na kuɗin ba zai ɗauka baka a lokacin ba. Wasu kenan. Wani kuma kana gama nan take da kuɗin kai baka. Wani kuma a ce da ma za ka gama mai ɗinkin ka bashi, da ƙarshe ma kuɗin ma ya sulwanta ma ba zai baka ba, sai a ta jama lokaci daga nan shi ma kamar ta dawo ma ya rabu da mutum. To kasancewar sana'a ka ta danganci wato sana'a ta ɗinki, za a iya cewa tilata wani ɓangare, amma kai a gargajiyance shin ya kake da mutane wajen cika alkawari akan wannan sana'ar? Alhamdulillah ina mai ƙara gode wa ubangiji, kasancewa ta tunda nake wannan sana'ar babu wani mutumi wanda ya taɓa zuwa ya ce min mutunci akan wannan sana'ar, ko saboda ya bani ban gama mar ita ba, ko kuma na ɓatar mar da wani abu daga ciki, ko shadda ko zare. Gaskiya tunda nake wannan sana'ar ban taɓa sanin tunan ƙalubale ba, saboda me bana karɓar ɗinkunan mutane da yawa. In dai na karɓi ɗinkin mutum ɗaya bana ƙara karɓa sai na gama. Sai dai idan ɗinkin ka ne ka kawo min guda 2 ko guda 3, to zan ajiye su a gona, in ne wannan sai in ɗauka in yi wannan. Amma in karɓi na wani in je in ƙara karɓo na wani in haɗa su a gona, gaskiya tun da fara sana'ar ba na yi. Sai dai idan wani ne zo da neman alfarma kamar irin ta biki ko ɗaurin aure, to wannan muna iya yi, ko ɗinkin wani a gun mu za mu karɓa mai, kuma inda muka ɗinkin biki dai na bikin mu ne ba ma karɓar kuɗin. Wannan kawai ma mu yi mai neman gudunmawar mu. Me yake ci ma tuwo a cikin wannan harkar sana'a taka? Gaskiya abin da yake yafi min cin tuwo a wannan sana'a ta mu shine inda, saboda akwai yanayin shaddodi manya za ka same su akwai tauri, to kuma kasancewa harka muke da amfani muke da allura, za ka tana yawan bula ma hannu, wanda yakan iya janyowa hannunka ya kama ciwo, wata ran ma sai ka ɗau satuttuka ba tare da kakarin ɗinkin ba. To wannan yana ɗaya daga cikin matsalar da muke fuskanta game da wannan ɗinki. Menene wanda ba za ka taɓa manta shi a cikin wannan harkar sana'ar ta wannan ɗinki da kake ba? Abubuwan da ba zan manta su ba gaskiya suna da yawa. Misali? To kamar a baya ka fara tambaya ta irin nasarar da na samu, to kaga tunan suna ta taimake ni, na yi karatu na fara NCE tun daga NCE1 ina har zuwa NCE3, ban taɓa samun wani matsala ba, ko kai hatta kari uba ban taɓa samu ba, wanda sanadiyar hakan ne na fita da kyakkyawar da na fita da first class. Sannan kuma bodin ɗina da na yi cikin ikon Allah da taimakon iyayena da kuma wannan sana'ar, ita ma na gama karatu na successfully ba tare da wata matsala ba. Sai kuma yan uwa nan ma kai wannan sana'ar muna taimaka iyayenmu da ƙannenmu da yan uwanmu, musamman especially ma ƙannenmu gurin karatunsu, saboda dama ba ma barin iyayenmu ma su musu, mu muke musu aljihun, kasancewar muna wannan sana'ar kuma muna samu alhamdulillah. Inda ka mai da hankali za ka samu.
To kasancewarka gashi matashi wanda da a da wannan sana'ar kusan za a ce dattijai ne suke, amma kasancewar zamani gashi yanzu a matsayinka na matashi kana wannan sana'ar, wani irin kira za ka yi ga matasa domin su dage ba ma sana'ar ɗinkin hannu kaɗai ba da sauran sana'o'i na hannu, wani irin kira za ka yi ga matasa? To alhamdulillah gaskiya kiran da zan yi da matasa shine ya zama a ce duk abin da ka sa a gabanka kake yi to ka ɗauke shi da muhimmanci. So domin kuwa duk abin da ka ɗauke shi da muhimmanci to ba za ka samu nasara a shi wannan abin da kake yi. Hasali kuma wannan sana'ar ta hannu akwai abokaina da yawa wanda dawowa ta nan cikin garin nan da yawa abokaina sun so in koya musu, to na ba su damar koya amma me ba sa zuwa su koya ɗin, sai su je dai su ta faɗar za su zo in ce to kun ga ko da yaushe mun tare da ku, wanda da kun fara kawo yanzu tuni kuma kun zama expert, kun iya abin nan, kun fara samun kuɗi, amma sai dai ku ta furta a baki za ku kuma tare muke zama da su daga safe har dare idan na gida ko amma ba sai. To alhamdulillah gaskiya wannan sana'ata ina matuƙar alfahari da ita, kasancewa ko domin ko yanzu duk abin da zan yi da ita hatta sutura ta, ci na sha na, makaranta ta, kusan duk wannan sana'a ita ce take mun, daga iyayena sai Allah shi kuma wannan sana'a. Sannan kuma duk abin da za ka yi dole sai ka riƙe gaskiya, in dai za ka yi gaskiya to cikin ikon ubangiji Allah zai taimake ka, kuma dole za ka ga buɗe a rayuwarka. Malam Musa, gashi ka ce ga sana'ar da kake, kuma kasancewar sana'a ka gashi kuma mun zo mun same ka a wani katafaren shago na daban da ake sai da kayayyaki daban-daban, ya aka yi wa a ragaya? Na'am, sai alhamdulillah dalilin zuwa na wannan shago shine akwai wani ubangidana, jigo na wanda nake alfahari da shi a koda yaushe. Asali malami na ne, lecturer na ne a Riga, in ka haɗu wannan shi ma mabocin sa irin wannan aikin ne, da wani Allah ya haɗa jinin mu da shi na fara mara wannan sana'a, wanda haka yanzu mun ɗau wajen shekara 5 da shi muna tare, wanda shi ya kira wannan har zuwa wannan wuri da nake. Saboda Malam Mustapha mutum ne mai son jama'a, mutum ne mai adalci a rayuwarsa ko da yaushe, mutum ne mai fare-fare, don ko a makaranta kada ga yadda mutane suke fare-fare da shi, yana shigowa za a fara malam. Ina matuƙar alfahari da shi sosai nesa ba kusa ba, har kasancewa kuma da mai gida da matarsa Hajiya Halima Ibrahim, ina matuƙar alfahari da su ko da yaushe, saboda ina zaune ina cikin wannan sana'a ta, ba na manta ma lokacin da ya kira na da daddare, ina wannan sana'a da ya kira ne mun albishir din wannan shago da aka buɗe mu, kuma kan cewa ni zan zauna cikin wannan shago. An ce taura biyu ba ta taunuwa, to ya ake kake haɗawa ga wannan sai da kaya ga kuma aiki? To aga shi da mun zaman shago ai da mun zama ne, sai an zo sai ya dole zaka tashi zaka bada abu, shi ma kuma dinki shi ma da mun zama ne a zaune kake, ko da kana kan kujera zaka iya wannan dinki namu, inda babu ne na taka da kafa da hana aiki amfani da shi, yasa ka gani gani a shago kuma gani ina dinkin hannu. To wace a ƙarshe wani irin godiya za ka yi ga iyaye da 'yan uwa da shi wannan mutumin da ya kaka wannan guri? Sai ina mimika matuƙar godiya a gare su, musamman iyayena, don sun bani gudunmawa sosai, sun taka rawar gani dangane da karatuna da tarbiyyata da komai nawa, saboda su ne jigona kuma su ne alfahari na. Sannan sai abu na biyu kuma wannan iyayen gida nawa da abban Nabil da maman Nabil, ina mai ƙara matuƙar miƙa godiya ta a gare su, domin kuwa iyayen gidana ne na ƙwarai, mutane ne masu son ci gaba na, wanda a yanzu haka gashi nan ina cikin shagon, wasu za su ƙara ɗaukar nauyin ci gaba da karatuna, wanda yanzu haka har na samu admission a BUK, nan da wata 2 zan fara lecture. To ka gani in ba ɗan uwa ba ko ɗan uwanka zai wuya ya iya ma wannan abu, wanda kana gunsa kana shago, kuma sannan ya ƙara tura ka ci gaba da karatu. Wannan in ba mahaifi ba babu wanda zai tsaya ma kai wannan abu, wanda kuma ko a jikinsu kasancewa ma karatun shi ya fi damuwa da ni karatun, domin ko ya san shi ne ci gaban rayuwata. Ina gaskiya ina mai matuƙar ƙara miƙa godiya ta ga maman Nabil da kuma abban Nabil, musamman irin yadda suke ƙaunata da nuna min kulawa sosai. Alhamdulillah ina mai ƙara miƙa matuƙar godiya gare su. To a ƙarshe wani irin godiya za ka yi ga wannan hukuma ta wannan tasha ta ruwan dare da ta zo ta halarce ka har inda kake kuma ta tattauna da kai? Alhamdulillah gaskiya wannan hukuma mai suna ruwan dare na yi matuƙar farin ciki, domin kuwa ta yi tattaki tun daga ofis ɗinsu suka zo har inda nake sana'ata, domin kuwa don su gana da ni, su ji irin yadda nake gudanar da sana'ata, da kuma yadda har na zo wannan katafaren shago mai suna Nabilistic Fashion Tare, wanda muke a titin Yahaya Gusau Zara Falala. Ina mai matuƙar ƙara miƙa godiya ta ga wannan hukuma mai suna ruwan dare.
Ruwan Dare TV gama duniya.